Happy Salah, Happy Salah, Happy Salah, Happy Salah. Ai yau zan ci na mutane gurin nan. Zaunawa zan yi. Zauna duk wanda ya zo wuce sai ya faɗa Ahmad Igwa. In ya faɗa Ahmad Igwa daidai zan bashi kyauta Happy Sallah yau. Happy Salah. Zo mana. Kina ya hidimar sallah? Alhamdulillah. A'a, akwai an yanka rago gidanku ko? Kace za a ci nama. Wallahi. Ka san me nake so nake in baka Happy Sallah naira 1000. So nake ka faɗa min wani suna guda ɗaya. Yadda ne kuma haka nake. Ina so ka ce Ahmad Igwa. Ahmad Igwa. Ahmad Igwa. Ahmad Igwa. Kansa. Gurzume makato Ahmad Igwa din zaka faɗa ka kasa faɗawa. Haba. Happy Sallah na zo na baku gani anan har cikin garinku. Maza da mata dukka gare ku ni fa a raina babu kamar ku. Zo na shalisho zo. Aya sallan fa ana ta yawon sallah ana ta zuwa ana karɓi sallah ana ta bi gida aje a karɓi sallah kai ka wani sha ko shalisho kana wani sha Ai ba abin da yafi shorisho. shalisho din ka san me nake so da kai zan baka Happy Sallah naira 1000 kai dan gari ne so nake ka ce Ahmad Igwa. Ahmad Igwa. Na'am ka ce Ahmad Igwa. ka gane wait yanzu ka san me yanzu so nake in je gidan Aunty Ladi gogon manta mu kawo mahaifanta ta so nake in je in karbo naira 1000 nan wallahi zan baka alƙawari ne ma wallahi tallahi